Wayya dan Hajiya ka fara naji an ce ka fara gini. Kai gini ma yayi nisa. Allah. Ana ruwa fa. Aluka ana fara gini amma wasu mutuna kanada. To mu kolinta ba mu kai ba har yanzu ka ku ai da kura al'amarin nan. Kai akwai Where I bring to you an incredible Hulk with a monster mentality. Here comes a newsworthy event. Better call the authority. The way I'm fucking shit up even. In ba Allah ya kiyaye ba fa nake jin fa. Sai dai fara kan gini da bulan kasa fa. baka kuma bulan kasa ba. Ni dai wallahi ba zan yi bulan kasa. Wansu mun kusan 3,000 da kusan 500. Hello guys, good morning. Uba. Kai baba ka ji abin da wannan yake faɗi? To kai da san ma me yake. Oi ka ji wai good morning. Ka ji daga zuwan sa zai yi mutane shari. Mene wani good morning? Ka ji wai maganar da yake an gudanar da kuɗi ba. Muna nan a yadda kuɗi. Muna nan. Ko abincin safa bance ba ka ji wai kira yake an gudanar da. Wallahi na ba ko sisi. Ya kamata ma kai mai bayani ma dai ya wuce. My friend, I said good morning. Kai luburushu and the fools dan gutsun uwarka. What? Ku danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun dada da shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Su ne autan matasa ne.